haka abubuwa suka kasance kenan. muku abokanai na nan ne kan gwanda baban nan mai siya. Allah ka ga wannan motar ma yanzu ta ci. Kuma ya riga ya ita kenan. Yan mana ya riga ya tafi. Kai shegen. Kai kwala. Sati mai zuwa ma zan bar kasan wani. Yanzu so nake ma in yi wanka. In je zuwa nan da an jima zan fita tilin. Ka je wani tilin. Fituwar durin. Normal zan zo kawai. Za ta gara kenan. Muna kan layi fa kan fa ka zo. Kan wani damu. Yauya, wani gaske wannan motar ka ce? Ai ni nan ba ka sani ba. Na me? Ai kamar yadda yake fada. Ni abin da yanzu yake faruwa. Ni yanzu an siya Marsandi for dan girman Allah. Annabi Muhammad dan. Kai lahi na ta yaka murna. To lahi ana ta yaka. To ai wannan ba abun mamaki bane. Ni na Rick Ross jira na yake yana can kasar waje. Private jet ya siya. Ni na je na to da shi kasan nan ne yake ban wala. Kike haka to ka je mana. Baka gane ni bane ba? Kai baka gane ni ba? Salim Fatu. To ai baka sani ba. Na'am, me gidan mu bin kai na yake da makullin private jet din na ansa amma ni kuma na kina ansa. Dan da ka kai. No.